Zuwa ga masu amfani da alfa kola, ina yawan samun complaint cewa mutum ya buɗe alfa amma idan ya yi kira ba a jin sa, ko kuma idan shi an kira sa baya ji. To ga yadda aka gyara wannan matsalar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda na bayani a baya, wanda suke da korafin cewa sun yi rajista da alfa kola amma idan sun yi kira ba sa jin magana, ko kuma su idan sun kira ba a jin su, to akwai abin da za ka yi kafin ka fara amfani da alfa kola idan ka rajista ya buɗe. So akwai abin da za ka je ka taɓa ko kuma ka saita wanda zai baka dama wajen idan an kira ka dinga ji, kai ma idan ka kira ka dinga ji. To kai tsaye za mu je zuwa cikin wannan bidiyo. Kamar yadda kuke gani, za mu je cikin settings na wayar mu misali. So ga alamar settings nan kamar da kuke gani, gashi nan sai mu clicking akai kamar da kuke gani. So idan ka yi clicking zai kawo ka nan. Kai ma za ka nemi bangaren settings ne a wayarka, kai clicking sai ya kawo ka nan. Misali, to idan ya kawo mu nan gurin, akwai inda ake kira da suna app management. Gashi nan mun janyo ƙasa inda aka saka app management, sai mu danna kamar da kuke gani gashi nan. So idan ka danna zai kawo ka nan. So bayan ka danna app management, zai kawo app manager, zai kawo ka nan gurin. To ga inda aka saka app settings nan daga sama, sai ka je kai clicking akan wannan app settings din. So idan ya kawo ka nan zai kawo ka, wannan sune jerin application da suke kan wayarka gaba daya. To sai ka janyo ƙasa, sai ka je ka nemo alpha call. To yanzu kamar da kuke gani gashi nan mun nemo alpha call daga ƙasa, gashi nan an sa alpha call. In kuma baka gan shi ba, za ka iya zuwa nan ka danna kai searching kamar haka, ka sa alpha call. Misali ka sa alpha. So kun ga gashi nan ya zo. To idan ya zo sai kai clicking akan sa kamar da kuke gani gashi nan. So bayan ka yi clicking akan sa zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan gurin, sai ka janyo ƙasa. Akwai inda za ka ga, in ka janyo ƙasa akwai inda za ka ga an sa daga sama ga wani guri na an saka permission. Sai ka je kai clicking akan wannan permission din. So idan kai clicking akan permission zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin, ga wani guri na an saka microphone kamar da kuke gani gashi nan. Sai kai clicking akan wannan microphone din. So in kai clicking akan microphone zai kawo ka nan. Yawanci mistake din da muke yi, za ka ga cewa idan mun bude alpha kola to ba ma zuwa mu yi wannan settings din. So idan, saboda haka dole in ka kira ka ji ba a jin ka, ko kuma kai ka ji ba ka ji. To saboda haka idan ka zo nan gurin, daga sama ga wani guri na an sa allow only while using this app. To za ka yi selecting ne akan na farkon nan. Haka kenan. To a haka za ka bar shi. Ka bar shi a haka, shine idan ka yi kira za a ji ka, kai ma idan an kirawo ka kuma za ka ji. Amma in ka bar shi a nan gurin, yawanci wasu a nan suke barinsa. To idan ka bar shi a nan, to gaskiya in ka yi kira ba za ka ji ba, kai ma in an kirawo ka ba za a ji ka ba. To wannan shine a nan za ka bar shi na farkon nan. Shine idan an kirawo ka za ka dinga ji, kai ma idan ka kira za ka dinga ji. Ina fata an fahimta. To kowa haka zai yi in dai baya ji in an kira shi, ko kuma shi in ya kira ba a jinsa, to wannan abin zai je ya saita. Insha Allahu duk lokacin da ka kira ko ka kirawo ka, za ka dinga jin magana tar. Wata ran ba matsalar service bane, wannan settings din ne ba ku je kun yi ba. Sannan kuma kar ku manta, duk wanda za a sa wa kati ko kuma za a buɗe masa smile voice, ko a sa mai katin smile voice, ko shi ma hatta register alpha kolan za a maka, to za ka iya tuntuɓar mu akan wannan number waya a WhatsApp. Insha Allah in kai magana za a tsaya a ji kokenka, ko kuma a gyara maka abin da ya shige ma duk akan abin da ya shafi alpha call, ko kuma recharging ɗinsa, ko kuma buɗe sabon layi na smile voice, ko sa katin wannan smile voice ɗin. Kada ku manta ku mana subscribing, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.
you.